Masu saurare da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa a Amurka an yi yunkurin sace gwamnan jihar Michigan da kuma kifar da gwamnatin ta. 'Yan sandan FBI na tuhumar mutane 6 da laifin kitsa shirin sace gwamna Gretchen Whitmer kafin zaben shugaban Amurka na watan Nuwamba. Muna tafe da ƙarin bayani. Gwamnatin Bolivia ta ayyana dokar ta ɓaci a ƙoƙarinta na ciwo kan wutar daji a gabashin ƙasar. A Najeriya masu sa ido sun kalubalanci ikirarin shugaba Muhammadu Buhari cewa kasafin kuɗin ƙasar kwalliya na biyan kuɗin sabulu. A kasafin kuɗi na 2020 an gaza sosai domin ba a samun alƙaluman su yi daidai da abubuwan da al'umma suke gani na zahiri. A Kamaru kuma manoma da makiyaya ne ke ƙoƙarin lalubo bakin zare kan abin da ke haddasa rikici a tsakaninsu. Tsakanin manoma da makiyaya gaskiya nan akwai matsala. Wani lokaci sai ka ga Fulani za su zo su yi maka barna. To wannan shine matsala, babban matsalar da muke fuskanta kenan. To za ku sha waɗannan da ma wasu amma sai kun sha labaran duniya tare da ni Jabir Mustapha Sambo. Likitan fadar White House Amurka ya ce shugaba Trump na iya fara shirin komawa bakin aiki a ranar Asabar kwanaki 10 bayan samun su da cutar corona. Dr. Sean Conley ya ce jikin shugaban na ƙara kyau tun bayan da ya bar asibiti kuma tuni ya gama shan magani. A wata hira ta talabijin Trump ya ce zai yi ƙoƙarin ganin ya halarci taron kamfe da za su yi a Florida ranar Asabar. I think I'm going to try doing a rally on Saturday night, probably in Florida on Saturday night. Donald Trump kenan yake cewa ina ganin za halarci rally da za mu yi a Florida a daren Asabar, kai hamma da na Pennsylvania. Gaskiya ina jin daɗin yadda abubuwa ke tafiya, sai ƙara samun ƙarfin jiki nake yi. To sai dai 'yan jam'iyyar Democrat sun ce ba su gamsu da cewa shugaban na da lafiyar komawa wurin aiki ba. Shugaban majalisar wakilai Nancy Pelosi ta ce za ta kafa kwamiti wanda zai binciki kan ko shugaban na da isassun lafiyar da zai iya shiga ofis. Mahukunta Amurka sun ce sun dakile wani yunkuri na sace gwamnar jihar Michigan Gretchen Whitmer da kuma hambar da gwamnatinta. Gwamna Whitmer ta yi bakin jini a idon wasu kungiyoyi masu tsauran ra'ayi bayan da ta kaddamar da dokar dakile cutar corona mai tsauri wadda daga baya kotu ta soke. Jami'an hukumar FBI sun ce sun kama mutane 6 da suka shirya abin da suka kira hukuncin yaudarar ƙasa akan Miss Whitmer. China ta bi sahun sauran ƙasashe wurin samar da rigakafin haɗin gwiwa kan annobar corona. Ma'aikatar harkokin wajen Sin ɗin ce ta sanar da matakin wanda ta ce an ɗauke shi ne don agazawa ƙasashe marasa ƙarfi. Foreign Ministry spokesman said China wants to ensure equitable distribution. Wakilin BBC ya ce kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China ya faɗa, China na son ganin an yi raba daidai wurin rarraba rigakafin kuma za ta fi ba da ƙarfi ne ga matalautan ƙasashe. China ce ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya da ta aminta da samar da rigakafin COVAX da Majalisar Ɗinkin Duniya ke jagoranta. Kawo yanzu Rasha da Amurka sun kisa shiga yakin neman rigakafin da ake fatan raba guda biliyan 2 daga nan zuwa baɗewar haka. Kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Mali ta sanar da sako wasu fitattun mutane 2 da 'yan kungiyar masu tayar da kai baya suka daɗe suna garkuwa da su. An sako Sumaila Cisse wanda fitaccen ɗan siyasa ne mai adawa da gwamnatin Malin da kuma Sophie Petronin wata ma'aikaciyar jinƙai da aka sace tun a shekarar 2016. French President Emmanuel Macron has expressed immense relief. Wakilar BBC ta ce shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa ya samu kwanciyar hankali bayan da aka saki ma'aikaciyar bada agajin mai shekaru 75. Rahotanni sun ce an sake su ne bayan da aka saki sama da 'yan bindiga 100 a Malin. Gwamnatin Bolivia ta ayyana dokar ta ɓaci a ƙoƙarinta na ciwo kan wutar daji a gabashin ƙasar. Shugaba Jeanine Áñez ta ce suna fuskantar matsin lamba sosai da barazana. A bara wutar daji ta ƙone faɗin kilomita 60,000 a yankin Amazon. 'Yan kwana-kwana sun ce wutar daji ta tashi sau 50 kuma hakan na faruwa ne saboda ƙaruwar iska da kuma yanayin zafi. To ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda kuka ji a labaran duniya, mahukunta Amurka sun ce sun dakile wani yunkuri na sace gwamnar jihar Michigan Gretchen Whitmer da kuma haɓar da gwamnatinta.
Gwamna Whitmer ta yi bakin jini a idan wasu kungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi bayan da ta kaddamar da dokar dakile cutar corona mai tsauri, sai dai wani alkali ya soke dokar a makon jiya. Ga Sani Aliyu da rahotonsa. 'Yan sandan FBI na tuhumar mutane 6 waɗanda dukkaninsu 'yan wata ƙungiyar fararen fata masu ikirarin nuna bambancin launin fata ne da laifin kitsa shirin sace gwamna Gretchen Whitmer kafin zaben shugaban Amurka na watan Nuwamba. Kuma daga nan sun so yin garkuwa da ita a wani ɓoyayyen wuri domin yi mata shari'a kan abin da suka kira cin amanar ƙasa. Yayin da take jawabi ga al'ummar jihar ta Michigan, gwamna Whitmer ta tuhumi shugaba Trump da ruruta wutar kiyayya zukatan wasu mabiyansa. Our head of state has spent the past 7 months denying science, ignoring his own health experts, stoking distrust, fomenting anger, and giving comfort to those who spread fear and hatred. Ta ce shugaban kasar mu ya shafa watanni 7 da suka gabata yana karyata kimiyya da kuma kwararren da shi kansa ya nada kan tasirin annobar corona, ya kuma shuka rashin jituwa da kiyayya bayan samar da goyon baya da yake yi ga waɗanda ke neman cusa tsoro da kiyayya da kuma rarrabuwan kawuna tsakanin 'yan kasar mu. A makon jiya shugaban ya tsaya a gaban Amurkawa, amma sai kin Allah wadai da kungiyoyi tsirarru na 'yan sa kai irin waɗannan guda biyun na Michigan. Like these 2 Michigan militia groups. Gwamna Whitmer ta kuma gargaɗi mutanen da ke goyon bayan kungiyoyin 'yan sa kan da ke son kawo rudani a jihar ta. Let me say this loud and clear. Hatred, bigotry and violence have no place in the great state of Michigan. Bari in yi magana karara, kiyayya da tada hankali ba su da matsuguni a babbar jihar mu ta Michigan. Duk wanda ya taka doka ko ya da kai da wasu domin aikata manyan laifuka, to ya kwana da sanin cewa za mu kamo shi, mu kuma tabbata shari'a ta yi aikinta a kansa. And we will bring you to justice. Hukumar FBI ta kama wasu mutum 7 kuma na daban da laifin ba mutanen da ta kira 'yan ta'addan cikin gida taimako. Wannan kungiyar da ake tuhuma ta so ta yi amfani da mutum 200 ne wajen kai hari a ofishin gwamnan jihar ta Michigan. Kuma daga nan sun so su yi garkuwa da wasu jami'an gwamnati ciki har da gwamna Whitmer kan dokar dakile cutar corona da gwamnatin ta kafa, wanda a ganin su babban laifi ne da ya shafi 'yancinsu na walwala. An gaida Sani Aliyu. To idan muka zo Najeriya, masu sa ido kan harkokin shugabanci sun fara kalubalantar ikirarin da shugaban kasar ya yi cewa gwamnatinsa ta yi nisa wajen aiwatar da kasafin kuɗin wannan shekarar, wanda aka kiyasta zai ci naira tiriliyan 10, ko da yake an sake rage shi bayan bulla annobar corona. A jiya ne shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar da kudirin kasafin kuɗin baɗi, inda ya ce gwamnati ta dankawa ma'aikatu da hukumomi akalla kashi 50 na kasafin kuɗin da aka keɓe musu a shekara mai karewa. Amma wasu ƙungiyoyi da ke sa ido akan gwamnati na ganin cewa ikirarin ya saba da ayyukan da gwamnati ke yi a zahirance. Ga Ibrahim Isa da rahoton da ya haɗa mana. Gwamnatin APC mai mulkin Najeriya ta yi wa kasafin kuɗin wannan shekara mai karewar take na musamman, wato kasafin kuɗin ɗorewar haɓakar tattalin arziki da kirkirar aikin yi. Ta ce za ta fara aiwatar da shirinta na fitar da 'yan Najeriya miliyan 100 daga kangin talauci nan da shekaru 10 masu zuwa. Kasafin kuɗin da shugaban ƙasar ya bayyana cewa tafiya ta yi nisa wajen aiwatar da shi, kuma gwamnati ta aiwatar da manyan ayyuka a ɓangarorin rayuwa daban-daban, ciki har da noma da samar da wutar lantarki da gina hanyoyi da sauransu. Yana kafa hujja da cewa gwamnati ta danka kuɗi lakadan a hannun ma'aikatunta na fiye da rabin abin da aka keɓe musu a cikin kasafin kuɗin. As at 15 September 2020, a total of about 1.2 trillion naira had been released for capital projects. A daidai 15 ga watan Satumban wannan shekara ta 2020, gwamnati ta danka wa ma'aikatu da hukumomi jumlar kuɗi akalla naira tiriliyan 1 da biliyan 200 don aiwatar da manyan ayyuka. Kowace ma'aikata ko hukuma ta samu akalla kashi 50 cikin 100 na kasafin kuɗin da aka keɓe mata a cikin kasafin kuɗin wannan shekarar don aiwatar da manyan ayyuka. Sai dai kungiyar Kaja mai fafutukar samar da shugabanci na gari, wadda cikin ayyukanta har da bibiyar yadda gwamnatoci a matakin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi ke aiwatar da kasafin kuɗin su, ta ce ikirarin da shugaban ƙasar ya yi hannun riga da abin da ake gani a zahiri. Kwamarar Kabiru Dakata shine shugaban kungiyar. Alƙalma da suke fitowa daga hukumomi daban-daban za su tabbatar maka da cewa ayyukan yin nema suke raguwa, kullum ƙara samun talakawa ake. So idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yanzu ya nuna cewa an yi nasarar sakin kuɗaɗe fiye da kaso 50 domin gudanar da manyan ayyuka, shin mutane miliyan nawa aka fitar daga talauci?
a wannan shekara da muke ciki, sannan mutane miliyan nawa aka samu wada ayyukan yi, kuma ayyuka da aka yi alkawarin za a kammala su a wannan shekarar zuwa yanzu guda nawa aka kammala. Saboda haka mu muna ganin gwamnatin a kasafin kuɗi na 2020 an gaza sosai, domin ba a samun alƙaliman su yi daidai da abubuwan da al'umma suke gani na zahiri. Batun aiwatar da kasafin kuɗi dai na cikin ƙalubalen da mahukunta ke fuskanta a Najeriya, inda sau da yawa gwamnatoci ba sa iya aiwatar da abin a zo a gani a cikin kasafin kuɗinsu na shekara-shekara. Duk da cewa mahukunta kan kafa hujja da wasu alƙalima, wasu 'yan Najeriya na cewa alƙaliman da ake rubutawa a kan takarda sukan ci karo da aikin da aka aiwatar a zahiri, lamarin da ke nuna cewa ko mahukuntan ne ke kambama abin da suka yi, ko kuma wasu mukarrabansu ne ke ba su rahotanni masu rangwamen gaskiya. Kuma rashin aiwatar da kasafin kuɗin yadda ya kamata ya rage armashi ko karsashin da ke tattare da zagayowar shekarar kasafin kuɗi, hatta kai ga mutane kalilan ne ke ɗoki ko dakon jawabin shugabanni na kasafin kuɗin na shekara-shekara, suna cewa sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya. Ta wani rahoton hukumar bunƙasa ilimi, kimiyya da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce jazamin ne a tallafawa duk 'yan matan da ke da juna biyu da matasan ma'aurata don su je neman ilimi. Rahoton ya koka cewa duk da ragowar matan da ke samun juna biyu da yarintarsu a faɗin duniya, amma a yankin kudu da hamada Sahara lamarin sai karuwa yake yi. Ga Muktar Adam Bawa. Wannan rahoto da aka fitar gabanin ranar tunawa da ilimin 'ya'ya mata a duniya na bana ya ce har yanzu ana hana 'yan mata da ke da juna biyu zuwa makaranta a kasashen Equatorial Guinea da Tanzania. Ya ce ƙarin mata miliyan 180 ne aka sa a makarantun firamare da na sakandare daga 1995 zuwa yanzu. Sai dai duk da wannan nasara ɗaukacin matakan ilimi, har yanzu mata sun fi yiwuwar fuskantar tsame su daga fafutukar neman karatu akan maza, lamarin da annobar corona ta ta'azzara. UNESCO ta ce tun bayan 1995 alƙalamin 'yan matan da ake sanyawa makaranta ya ƙaru daga kashi 73 cikin 100 zuwa 89 cikin 100, kuma an fi samun gagarumin ci gaban ne a tsakanin ƙasashen kudu da hamada Sahara da kudancin Asiya, musamman ma dai India. Haka kuma ƙarin mata ninki 3 ne a yanzu ke samun gurabe a jami'o'i idan an kwatanta da shekara 20 ta wuce. A cewar rahoton, ilimi ginshikin abu ne wajen tabbatar da daidaito, kuma ilimin 'ya'ya mata da mata shine matakin farko na ƙara samun duniya mai daidaiton jinsi. Hukumar UNESCO ta koka cewar 'yan mata ne kashi 3 cikin 4 na yaran da shekarunsu suka kai shiga firamare, amma ba za su taɓa sa ƙafa a makaranta ba. Rahoton ya buƙaci horar da malamai don hana kallon raini ga jinsi ya fantsama cikin aikin malinta ko zaɓin darasi ga ɗalibai. Ya kuma nuna cewa yawan matan da ke karantar fannin injiniyanci ko fasahar sadarwar zamani ya gaza kashi 25 cikin 100 a ƙasashe fiye da kashi 2 cikin 3 na duniya. Duk da wannan ci gaba mai ƙarfafa gwiwa da aka samu, har yanzu jinsi na da gagarumin tasiri wajen sanya yara makaranta a ƙasashe da dama. A Chadi da Gini Bisau da Yemen, ƙasa da 'yan mata 80 ne ke kammala makarantar firamare idan an kwatanta da takwarorinsu maza. Muktar Adamba, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To gaba a shirin za mu sake komawa Najeriya a jihar Ondo, inda ake ta harmagin zaben gwamna. Amma yanzu bari mu leƙa Kamaru. Wani daɗaɗɗen rikici da kan auku kusan a duk shekara shine faɗan manoma da makiyaya. Ko a Kamarin ana samun irin wannan rikici musamman a tsakanin Fulani makiyaya da manoma. Akan haka ne Muhammad Babalala ya zanta da Baidi da Jack, wani basarakin kabilar Laka cikin karamar hukumar Torowa a arewacin Kamarun. Zamantakewa mulakawa da Hausawa da kuma akwai Mbum kuma duka muna nan cikin zaman lafiya, ba wani damuwa, muna nan lafiya kalau. Sai dai matsalar da muna dan samu kaɗan to shine ta bangaren Fulani, wallahi ta bangaren Fulanin nan shine babban matsalar da muke fuskanta kenan. Ka ce tsakaninku da Hausawa da sauran kabilu akwai zaman lafiya. Wani irin zaman lafiya ne yake a tsakaninku ta fannin zamantakewa? Kasan akwai kabila daban-daban kuma akwai addini kuma daban-daban. Tunda addininmu daban-daban ba wanda yake sokana wani, muna nan cikin zaman lafiya, kuma akwai manoma, akwai kuma masunta. Duk da haka
ba wani problem tsakanin manoma da masunta, muna tare lafiya kalau, kuma kowa yana yi addininsa yadda ya kamata, ba wani problem. To yaya take tsakanin manoma da makiyaya? Tsakanin manoma da makiyaya gaskiya nan akwai matsala, domin wani lokaci sai ka ga fulani za su zo su yi maka barna. To in sun yi maka barna sai su kuma su ɗauka yadda kana so ka shiga tsakanin, kamar mu a matsayinmu na jaurakai kenan, in muna so mu shiga tsakaninsu, to sai su kuma su ɗauka daidai yadda suke so din. In ka amsa masu haka, to in ba haka ba za su ce ma ka bar ko ina za a iya aje. To wannan shine matsala, babban matsalar da muke fuskanta kenan tsakaninmu da makiyaya. Ku manoma, ku laifin me ku kuke yi musu? Ba za mu iya ce muna yi wani laifi ba. Abinda ya sa na faɗa haka, gona yana nan, kasan shanu shine yake tafiya, gona yana nan. Idan shanu sun zo sun taba maka, to dole ba za mu yadda yan garinmu mu ce idan shanu sun zo yi barna ko a ɗauki makami a ce a ji masu, a ji ma shanayensu ba, amma a kora a kai masu a ruga, sannan su kuma su zo su ga barnan da shanayensu suka yi, sai a zauna a sassanta a shirya. To garin sassanta shirya wannan shine yake kawo matsala. Wane ne baya yadda ya saurari wani? Muka muna gani ta bangaren fulanin ne, domin idan kace su biya haka, in sun roka su ka za su ɗauka dai yadda suke so shine a amsa masu. In ba haka ba za a ce a bar kuwa ina ma za a je, ba inda ba su je ana magana da su ba. Baidi da Jack basaraken kabilar Laka a arewacin Kamaru. Asalinsa manoma suna zuwa su shiga inda makiyaya suke saboda amfanin kashin shanun nan, su je su yi ta nome inda makiyaya suke kiyo suke zaune, nan ne fitina yake tashi. Tun sai ku tare mu a shirin hantsi don jin martani daga bakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar makiyaya da manoma akan wannan daɗaɗɗen rikici. Annobar corona ta haifar da cikas ga muhimman al'amura da suka kamata a gudanar bana a Kenya, amma a yankin tsakiyar Kajiado na kasar hakan bai hana gudanar da wani kasaitaccen biki da aka saba yi ba duk bayan shekaru 15. A makonni biyu da suka wuce an gudanar da bikin Olangesha, inda aka yaye matasan Masai kimanin 10,000. Ga fassarar rahoton Iyan Wafula. A wannan mataki na rayuwa akan killace matasan ne a wani daji har na tsawon shekaru 15. Ana horar da su don su zama jarumai kafin su dawo cikin al'umma. Daga jin wannan yanayi zaka gane me ke faruwa. Shekaru 15 kenan tun bayan da aka haɗa kan waɗannan matasa wuri guda kamar haka. Dukkaninsu maza da mata sun yi shiga irin ta 'yan kabilar Masai da aka kawata da duwatsu. Suna ta rawa suna tsalle sama har iya karfin yadda za su iya kurewa. Suna tsaye tare inda suka yi da'ira kafada da kafada. Wannan biki shine ake kira Ongisha. Biki ne kuma na waɗanda suka fito daga iyalan Matapato. Yana kuma nuni da cewa lokaci yayi da waɗannan matasa za su tashi daga yadda aka san su na matasa jarumai, inda za su shiga ƙwaryar manya a cikin al'ummarsu. Tobiko Kasai ne mai kimanin shekaru 29, ɗaya daga cikinsu ne. Today is the day that two age groups are put together to form. Yau rana ce da ake sa mana albarka. Yau rana ce da ake haɗa matasa da magidanta wuri guda domin su zama ɗaya. Sannan yau rana ce da za a ba mu suna ɗaya, kuma iyayenmu za su sa mana albarka a matsayin cikakkun mazaje. Dattawa sun riga sun shirya jike-jiken tsimin gargajiya da aka hada da jini da kuma madara, wanda ake shafa waɗannan matasa a matsayin wata alama ta sanya albarka a gare su. Dole ne sai Tobiko shi da sa'annansa sun mallaki wata doguwar kujera ta katako da katon bututun itacen bambu don zukar taba sigari kafin ganawa da dattawan. Wannan shine mataki na uku kuma na ƙarshe a bikin yayewar tasu. Tsarabe-tsaraben waɗannan bukukuwa sun haɗa da tara duk al'ummomin, ana kuma gudanar da waƙoƙi, tatsuniyoyi, karin magana, barkwanci da wasa kwakwalwa a taron. Waɗannan shagulgula da suka haɗa da kaɗe-kaɗe da raye-raye babu alamar wata kulawa da dokokin da aka gindaya kan yaɗuwar annobar cutar corona a ƙasar, inda mutane fiye da 30,000 suka kamu da ƙwayar cutar. It's not possible to keep the social distance because of the activities that ba zai yi mu iya nisa da juna ba saboda yadda bikin ke gudana a wannan wuri. Sannan wani abu kuma shine kana iya ganin cunkoson motoci. Kwarai mun ji labarin cutar corona, amma ai Allah ke da komai.
gwamnatin kasar Kenya ta haramta taron jama'a da suka wuce 100, kana ta saka dokar saka takunkumin fuska ya zama dole don gujewa yaduwar annobar. Amma kuma dattawa kamar Ole Komwai na ikirarin cewa an ba su izinin gudanar da wannan biki. If the event was postponed, da a ce an ɗage wannan biki ba mu da wani zaɓi sai mun sake jira, amma kuma dole har ila yau sai bayan wata 15, in ba haka ba akwai matsala, dan kuwa zai shafi yayi waɗanda suke bayan mu masu zuwa kenan. Mukaddashin shugaban kasar ta Kenya William Ruto na daga cikin manyan jami'an gwamnati da suka halarci bikin, suna mai aikewa da sakonni kan karfafa dokokin hana yaduwar cutar corona. Kare martabar irin waɗannan bukukuwan kabilar Masai na da matukar muhimmanci wajen raya kasitattun al'adunsu. An ci gaba da gudanar da bukukuwan har ya zuwa tsakar dare. Sabbin dattawa da yanzu sun tashi daga zama matasa jarumai za su gudanar da sabbin ayyuka na bautawa al'ummarsu. To a gaida Bilkisu Babangida da fassarar rahoton Iyan Wafula. Yanzu agogo na cewa karfe 7:10 a Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Muna gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya sauraron mu a shafinmu na intanet a bbchausa.com. Za kuma ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta a Facebook, Twitter, amma da Instagram. To kun ji cewa a Amurka an yi yunkurin sace gwamnan jihar Michigan da kuma kifar da gwamnatinta. To yayin da hukumar zaben Najeriya INEC ke ci gaba da harban muhimman kayan aiki don zaben gwamna a jihar Ondo, kowane irin shiri mazauna birnin Akure suka yi don kada ƙuri'unsu. Wakilin Umar Shehu Liman da yanzu haka yake jihar Ondo ya leƙa sassan babban birnin na Akure, inda ya tattaro mana ra'ayoyin wasu 'yan arewa mazauna Akuren yayin da ake gab da soma zaben gobe. Ni ne Alhaji Haruna Usman, kusan shekara 30 kenan zuwa da 'yan kai muna nan Ondo State. To shirye-shirye wannan zabe komai yana tafiya daidai wadda muka so, saboda gwamnatin tarayya ta yi kokari, an turo jami'an tsaro kowa ya gani, kuma muna farin ciki ga haka. Zabe mun shirya saboda yanzu ka gani mun riga mun mobilize mutane, mun hada kan jama'a mu duk mutanen arewa. To assalamu alaikum. Ni ne Muhammad Sani wanda aka fi sani da Dan Zaria. To alhamdulillahi zabe alhamdulillah mun shirya, muna nan kuma muna faɗakar da mutanenmu a zauna lafiya a kuma yi zabe lafiya, kuma muna nan muna fatan Allah ba mu shugaba nagari wanda zai mana adalci. Saboda mu mazauna nan Ondo State hakika ƙura'ar mu za ta tasiri. Ƙura'ar mu a nan muna da ƙura'a akalla ta haura dubannai. Bukatunmu da muke da su bi izinillahi hakika makabartanmu da muke da ita a nan garin Akure, to muna fama wanda in muka je muka binne mutane ba sai mu je mu tara an tona mutanen. Muna ta fama yanda za a dangace mana wannan makabarta, muna neman gwamnatin da za ta mana wannan aiki. Masallacin da muke da shi a cikin Sabo nan Akure, masallacin nan a yanzu haka muna cikin notice na an ba mu notice, mun samu wajen da za mu saya, kuma muna ta kokari muna neman a samu shugabanni da gwamnatin da za mu zaba. Allah sa taimaka mana, ko muna neman tallafi. Sunana Hajiya Fatima Akure, Ondo State. Zaben Ondo dai gashi nan dai mun sa a gaba, kuma insha Allah dai idan Allah za a gama shi lafiya kalau a cikin kwanciyar hankali. Sunana Honorable Goniya Garba. Insha Allah mutanen mu dai in Allah ya so ya yarda mun ba su shawarwari na gari. Na daya da su ciyaye duk wasu rijima da masifa da zaman lafiya muke sa a Ondo State, kuma tanadinmu zai kawo tasiri a Ondo State don ƙuri'anmu tana da muhimmanci sosai, kuma dukkanmu ba wanda ka gan shi a gurin nan wanda bai da katin zaɓe. To abin da nake gani zaben nan da ya zo lafiya yi shi lami lafiya gama lafiya. Sunana Mustapha Dankani. Yana da kyau da mu gaya ma duk wani mai katin zaɓe a ƙasar nan da ya hito ya tabbatar ya yi zaɓe lami lahiya hankali kwance, ba tare da, kuma muna ƙara gaigaya ma mutane cewa mai ƙoƙari mu hito lokacin zaɓen nan, saboda ƙuri'anmu tana da inganci. Muna yin siyasa ba don a ɗauke mu zuwa wannan zuga ba, a bamu gwangwanin madara, a bamu kwangon shinkafa, a bamu kuɗin tasi, a bamu kuɗin wakada, ko kuma a zo a bamu a ji a raba mu agro da kwai a ciki. To ba siyasan muke nan ba mu
mu siyasa muna yin ta saboda zaman lafiya. Duk shugaban da zai kula da baki a ƙasa mu shi muke so ba dan abin da zai bamu ba. Ni dai ana kira na Isa Dogo, gaskiya a matsayin mu baki addu'a muke zaben nan a fara lafiya ya kuma kare lafiya. Duk wanda Allah ya ba muna murna, amma mun hisin mai kawo mana zaman lafiya a matsayin mu baki, saboda mu 'yan kasuwa ne mu samu mu gudu mu koma arewacin. Ra'ayoyin wasu masu niyyar kada ƙuri'a kenan a zaben gwamnan jihar Ondo da za a yi gobe Asabar. To yanzu ga wannan sanarwa. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. Hukumar shige da fice ta Najeriya na daga cikin na gaba-gaba wajen aiwatar da dokar rufe iyakokin kasar wadda ta zarta shekara guda da fara aiwatarwa baya ga sauran ayyuka da suka rataya a wuyanta. Kafin a rufe iyakan nan akwai mutane da yawa wanda suke shigowa ta iyaka har daga Asia ba tare da sanin mu ba. Mun fitar da mutane da yawa. Sai dai kamar wasu takwarorinta jami'anta ba su tsira daga zargi na aikata ba daidai ba a bakin aiki. A lokacin da za mu yi tafiya sai suka ce wai sai na rubuta undertaking ko na biya kuɗi. Ba ma cin hanci ake ba, cin fuska ma ake. Cin fuska ake wa mutanen mu an maida su kaman ba 'yan Najeriya ba. Shi wannan kuɗin ka'ida ne koko ma'aikatan ne kawai suke yin abin da suka ga dama. BBC Hausa ta hada wata tattaunawa tsakanin shugaban hukumar Muhammad Baban Daidai da sauran al'umma domin amsa waɗannan jerin korafe-korafe a cikin shirin a faɗa a cika. Ku kun san da irin waɗannan korafe-korafe? Kwarai mun sani. To ya ake ci? Na yi godiya da kace akwai ga da ake yi kuma na maka alkawari wallahi na maka ba dan wai saboda gidan rediyo ba kuma za mu bi sawun abun mu gyara. Kuma cikakkiyar wannan tattaunawa ce za ta zo muku a cikin shirinmu na ra'ayi riga na wannan mako. To kamar yadda kuka ce an riga an naɗi wannan shiri da za mu kawo muku, haka kuma za mu sanya muku cikakken bidiyon wannan tattaunawa ta awa ɗaya a shafinmu na BBC Hausa YouTube da kuma wasu shafukanmu na sada zumunta. Kada ku bari a baku labari. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu Tudun Wada da labarin wasanni a takaice. Arsenal bata sa sunan dan kwallon tawagar Jamus mai Sir Azil daga cikin waɗanda za su buga mata gasar Europa League ta bana ba. Har yanzu ba fa ce makomar dan kwallon mai shekara 31 ba, bayan da coach Mikel Arteta ke ajiye shi a wasannin da Arsenal ke bugawa. Rabon da dan kwallon tawagar Jamus ya buga wa Gunners ta Molocin cikin watan Maris. Sunana Abubakar Galabi, ma gaskiya abin bai daɗi ba, madadin saboda Ozil da sannan kwallo ne bai kamata a ce irin wannan kotun ba a ji sunan shi ba, mutum ma ba a sashi. Gaskiya ba mu ji daɗin wannan abin da aka yi ba mu goyon bayan wannan abu. Sunana Faruk, wannan abu ne koma baya ne mutum mu, bai kamata a ce kamar Ozil baya cikin tim na Arsenal ba, kama da yanda sanin da muka yi mun yi sanin Thomas Partey, inda a ce a kamar akwai Ozil a tim ne gaskiya da mu samu abin da muke, amma gaskiya da ba Ozil gaskiya a sake sajiya. Magoya bayan Arsenal kenan, to sai dai an sa sunan sabon dan kwallon da Arsenal ta dauka Thomas Partey a cikin yan wasa 22 da su buga mata Europa League ta shekarar nan. Kuma Arsenal za ta fara wasan farko na cikin rukuni na biyu da Rapid Vienna ranar 22 ga watan Oktoba. Shi kuwa dan kwallon Manchester United Paul Pogba ya ce yana mafarkin wata rana zai buga Real Madrid ta maula. Kwantiragin dan wasan wanda ya lashe kofin duniya zai kare a karshen kakan nan, ko da yake da yarjejeniyar United za ta iya tsawaita zamansa zuwa karshen kakar 2022. Sai dai Pogba ya ce ka yanzu bai zauna da mahukuntan United ba kan batun tsawaita kwantiraginsa. Yar ƙasa Amurka Sofia Kenin a karo na biyu ta kai wasan ƙarshe a babbar gasar ƙwallon tennis bayan da ta caskara Petra Kvitova da ci 6-4-6-7 a Aljiya Alhamis a French Open. Wacce ta taɓa lashe Australian Open za ta fafata da Igor Swiatek ranar Asabar. Daga karshen shirin wani mamba daga tawagar motar Marsandi ya kamu da cutar corona lokacin da ake shirin tseren Formula 1 a karshen makon nan. Sai dai kamfanin Marsandin ya ce ba zai bayyana sunan kowane dan wasa ne da ya kamu da annobar ba, amma bata shafi direban ta Lewis Hamilton da kuma Valtteri Bottas ba. To an gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni a takaice. Idan kuka je shafinmu na intanet a bbchausa.com za ku ga wani bidiyo da muka wallafa muku na zikirin amfasu na mabiya ɗariƙar a ƙadiriya. Haka ma a fagen wasanni za ku kamar yadda kuka ji Arsenal na son sakin Ozil, yayin da Manchester City ke son Kevin De Bruyne ya ƙara kulle yarjejeniya da ita. Mun kuma wallafa wani labari wanda ya ce ana bore kan fyaɗe da kisan matashi a Algeria. Haka ma hukumar FBI Amurka ta bankaɗo shirin yin garkuwa da gwamna ta Michigan kenan. To masu saurare da haka muka zo ƙarshen wannan shiri da Sani Ali.